Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na kullum Africa TV3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan shirye-shirye da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala da muke a ciki, tare da bakonmu na yau da kullum Malam Usman Abubakar. Muna muku marhaba da zuwa a cikin wannan shiri, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi dangane da wannan lokacin da kuka bayar wurin tunatar da ‘yan uwa dangane da abin da ya shafi falala wannan watan da muke a ciki. Mu shiga cikin shirin kai tsaye ba tare da mun yi wasu mukaddima ba, tunda mun ɗauka ma 'yan uwa alƙawali cewa hakikanin maudu'in da muka fara magana a kai jiya maudu'i ne gaskiya har da muka samu taken barawan lokaci ko barawan lokuta, shine abin da ya shafi wannan wayoyin na zamani ko mu ce salular da ke ga mutane yanzu na zamani, yadda kuma irin illolin da yake da shi a cikin al'umma da kuma illolin da yake da shi wurin sace ma mutane lokutansu, musamman ma wannan watan da muke ciki da ake magana ko da yaushe malumman da sauran maluma daga baki daya suna tunatar da al'umma akan cewa to fa wannan fa dama ce da idan ka samu kanka a ciki ba tabbat bane daman za ta kare jiyowa, to da haka ya kamata a ribanci lokutan da ke ciki. To saboda haka matukar suna nananta mana wannan abu maganganu, kenan kamata ya mu duk wani abin da zai sa mu ɓata lokacin mu wurin wani abu wanda zai zamanto zai kawo mana illa a cikin wannan Ramadan, ko irin bata lokaci cikin abin da baya da wani amfani, ya zama to mun nisance shi. To shine muka ɗauko bayani, to akwai daga cikin abubuwan da sauran musulmai ko mu ce da yawa daga cikinsu ba san cewa wannan abin yana ɗauka musu lokaci ba tare da sun sani ba, shine wayoyi wanda muka fara bayani akan shi ne muke so insha Allah ya so ya reda muna so mu dora daga inda muka tsaya dangane da abin da ya shafi wannan waya mai bata ma saura daga cikin musulmai lokaci, tunda ba za mu ce duka ba, wanda duk da haka zaka samu duk da haka wala zaka samu wasu sun tsara lokacin su malam sosai, ba ko da yaushe yake shiga whatsapp in nan ba, ko wani instagram ko wani twitter ko yana da lokuta, akwai ayyukan da yake zaga ya tsara in dai lokaci kaza yayi ba ni ba waya sai kira kawai, kai bal akwai wasu kira masu an san su akan wannan, za a ce in dai wani ne karka kira shi wannan lokacin, tuna ko ka kira bai doka tuna dama ya shirya lokacin shi. Amma ya zama to mutum kai baka da tsari a rayuwarka da duk lokacin da aka kira zaka dauka, kuma duk lokacin da ka samu zaka shiga a cikin wannan waya ka yi awa ɗaya biyu, to wannan shine ake so mu tunatar da juna akan muhimmancin wannan sa'o'in da mintutuka da muke rayuwa, abu ne masu daraja wanda wasu daga cikin musulmai da suka zamanto yanzu ba su nan tare da mu a wannan duniya suna fata su samu segon daya don su zo su amfana da shi, to mu dama ce gare mu, ya kamata mu ribance shi kafin ya kubuce mana sosai. To malam, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda kai ainihin matashiya ne malam, gaskiya wa'annan abubuwa ta hanyar waya suna tafiyar mana da lokaci sosai a wurin ba ma hankalta da cewa lokutan mu suna tafiya a banza ba tare da wani aikin katabus ba, sawa'un a cikin ramadana ko kuma wajen ramadan. Amma wanda ya fi asara shine a ce a cikin ramadan mutum ya mai da ainihin abokin shi shine wayar shi, ma'ana ya mai da ita ta ɗauke masa kewar azumin da yake yi, misali yunwa da yake ji da kishirwa da yake ji, in ya sa wayar a gaba duk ba zai tuna da wa'annan ba, to wannan ba karamin kuskure ba ne. Babban haɗarin wa'annan abubuwan da suke cikin waya, kamar yadda muka ce akwai su gefen facebook da whatsapp da ainihin youtube, telegram, instagram, twitter, za ka samu wanda mu da ya fi shahara a wurinmu shine abin da ya shafi whatsapp da facebook, sai kuma na ukunsu instagram. To wa'annan abubuwan musamman whatsapp, facebook za mu iya cewa wani abu ne wanda yake jama'a duka suna gani, da instagram shi instagram duk wanda yake bin ka zai rika gani. To amma whatsapp yawanci mutane suna daukan cewa wannan akwai sirri a ciki,
akwai sirri a ciki, sai su rika yin wasu abubuwan da sun saba wa shari'a. A nan wurin nake so in kira musamman 'yan uwa mata sun fi saurin fadawa cikin tarko a irin wannan. za ka samu kila wata soyayya ce zai ja ta sai ya zanto har tana bayyana tsiraicinta ga wanda suke tare da shi, wanda ita kila a tunaninta an riga an mana baiku ai zai aure ni ko kuma wani abu mai kama da haka, shikenan ai yanzu ni matar shi ce. Yani sai ka ga ta ma manta da wannan gaba daya. Wallahi sai ka ga yani wasu bidiyo wanda ta abubuwan da kila a zamanin baya Allah subhanahu wata'ala ya dirkake wasu al'umman ma a wannan dalilin sai ka gansu suna faruwa a ire-iren wannan. To shine wani malamin kace duk wasu sabon Allah da ya sa Allah ya dirkake sauran al'umman da suka gabata, mutanen annabi Lutu da mutanen annabi kaza da sauransu, duk irin zunuban da suka yi ta yi da dalilin wannan kawai ya zamanto aka shafe wannan al'umma gaba ki ɗaya yake al'umma ga tamu suna yin shi sosai, domin wannan abu duk zaga ya yaɗu saman da kace ne dalilin wanga waya zaga an fada cikin irin wa'annan kurakurai da yawa zai zamanto. Kuma akwai abin da wasu daga cikin masu amfani da wannan wayoyin ban san sun sani ne ko sun yi gafala ne, kawai sun sani kawai sun yi kunnan shaguwar da muke faɗa kamar ba ruwansu. Shine mai duk wani hoto da ka tura a WhatsApp ko a Facebook ko a Instagram, duk wani kuma video da ka tura, kar ka yi tunani yanzu bidiyon fa tsakaninka da wannan da ka tura kawai, ko da ka goge shi kenan kana tura wannan bidiyon mubasharatan ji laraba nan take zai je wurin kamfanin da suke da wannan abu. Dalilin haka shine ko ka goge shi akwai wasu program da ake da su yanzu wanda za a ce program ne ko ka share komai, idan ka sauke wannan program za ka danna ya zo ma da duk abin da ka share kuma za ka ya dawo ma da shi. Ai malam ba ma maganan wai sai ka tura ba yanzu, matukar kana daukan abin ko baka tura wa kowa ba, da ka dauka da waya kana dauka da wayarka shikenan, in dai ka ya shiga wayan shikenan ba magana ko ka goge shi yana nan. Shi sa ya kamata yan uwa su fahimta wannan ba karamin tarko bane, ba karamin hadari bane. Kar mutum ya dauka cewa a'a zai yi duk abin da ya ga dama tsakanin shi da ainihin wanda yake yi ne. Wallahi wa'annan wayoyin suna da hatsarin gaske, ba da wanda kake bane kawai, ba da inda har waya. Shi isa ina tuna wani malamin lokacin da wa'annan farkon zuwan mu wannan kasar, ina tuna 2010 shekara 2010 yake cewa shi gaskiya bai yadda da barin waya yani kan kyamaranta na buɗe ba. Shi yana ganin kawai kamar wani leƙen asiri take, in aka barta ita kaɗai ma tana ɗaukan ba mamaki wannan duka ba abu. Kuma idan ka lura wasu wuraren da suke da security yanzu, a wasu wuraren ba sa yadda ka shiga da waya mai kamera mai kamera, ba sa yadda ka shiga. Suna ganin kawai ita da kanta tilqaiyan wayar tana dauka, sawa'un ka kunna ta dauka ko baka kunna ta. Wannan ma yana abu kwa malam, domin wannan duk ba za su iya zamanto musu abu mai wuya ba. Wani abu kuma bayan WhatsApp, wani abin da ya zama mana ruwan dare yanzu shine wani rashin kunya da ake yanzu, musamman a tashan YouTube. A YouTube kuma? A YouTube. Masu dan kunya su ne zaka ga suna yi a WhatsApp. Akwai mata da suke fitowa yanzu a YouTube, Allah ya yawa da su, fitsararru ne waɗanda gaba ɗaya babu kunya. Mace musulma kuma musamman wadda ake ce mata bahaushiya ko kuma fulatana ko irin da arewacin musulmai, za ka samu suna da kunya. Akwai abubuwan da ba a fitowa fili a faɗe su, sai a alaƙa ta aure tukunna ake sanin wayannan abubuwa. Amma yanzu sai ka ga mace da rashin kunya da tsokanar addini da niqabi da hijabi, amma wai ta fito tana bayanin ya za a yi zamantakewa sai ka ga irin wannan. Wai ita mai wanda wata kuma ka ganta ita a'a tana sai da magunguna ne. To irin wannan yani sai ka ga al'umma an cire ma al'umma kunya gaba daya, an cire ma al'umma kunya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min ad-din. Kuma wannan banci haka ma yara kankana idan su niyyarsu za su yi ne don ma'aurata su karu da sauransu, to ai suna da tabbacin cewa ma'auratan kaɗai ke kallon wannan bidiyo. To ai ka san matsalar illan shine
idan da za su yi bayanin ma kawai misali ba tare da su ma sun bayyana tsiraicin nasu ba da sauki. Wasu a cikinsu za ka ga suna bayyana tsiraicinsu ko da ba su bayyana tsiraici harra ba, amma dai za ka samu shigan da suka yi shiga ce wacce yani ba za ka taɓa cewa wa'annan musulmai ba ne, amma za ka ji sun kira sunayensu musulmai ne, wanda wallahi abin sai baka mamaki. Yani kunya ta yi nesa sosai a cikin al'ummar mu, wanda aka san mu da kunya, aka san mu da kawaici, wanda kila a zamanin da akan yi aurar da yarinya bata ma san cewa wannan abin da ya shafi ainihin namiji ba, amma yanzu sai ka samu yara tun kafin su je gidan aure sun riga sun san komai, saboda sun ba ma bayani ba kawai sun riga sun gani. Domin wa'ansu daga nan kallon irin wa'annan din kuma sai ta fara neman to tun da ta kalli an bata shi kamar theory an gaya mata gashi za ta nemi to barin ga akwai wata tashar da take nuna wannan abin practical yanda waccan ta faɗa. To kaga jin hankali da masu irin wa'annan tashoshin ya kamata su fahimci cewa su musulmai ne, kuma addinin musulunci ya nuna akwai kunya. Bal kunya yana daga cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala bai dora wa bawa ya zanto wani abin da zai nemi halal ɗin shi ko kuma zai nemi abin da zai ci ta hanyar halal ta hanyar haram. Dole ne duk abin da ka ɗauka ka sa a cikin ka ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka ya aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wata ainihin tsoka da ta fito a cikin jikin mutum a sanadiyyar haram to fannaru aula biya. To da Allah ka duba masu irin wa'annan za su ce suna tutiyar sana'a suke yi, sana'a kuke yi amma shin ta halatta? To kaga wannan ya kamata su kansu su dawo su yi kuma kansu karatun nana su, shin wannan abin da muke anya addinin nan ya yadda mu yi wannan abin kuwa? Kuma irin wannan mala al'umma ma kawai a cikin environment din da suka fito a al'adance, shin al'adan mu ta Hausawa ta yadda da irin wannan? Shin ba mu saba wa al'adan mu ba? Yawanci zaka samu al'adat ne mustaurada ake ɗebo mana daga turai sai a zo a zuba mana su. To kaga wannan ba karamin dammara al'umma yake ba. Daga kafin ma wannan yanzu idan ka dubi ma irin shigar da yanzu 'yan musulmai suke yanzu, ai da uyaye da kakanni ba haka ake shiga sosai. Za a gani bale musamman ma wanda za mu zo ko da ma ba ma maudu'in bane, amma abu ne wanda ya zamanto yanzu yana nan ga yaduwa kwarai cikin musulmai sosai. Za ka samu abin da ya shafi wasu biki da sauransu za a yi wani irin shiga wanda ya zamanto kusan in ka zo wurin sai ka rasa ma an yawa ma musulmai ne a wurin, wanda wasu arnan ma ba sa wannan abu. Arnan ma da za ka zo bikin su za gane cewa lalle wa'annan suna cikin wani irin shiga nasu na arnancin, amma yanzu mu musulman mun ma shige su, mun ma shige iyaka. Ka san matsalan wannan? Yawanci mu mun yadda cewa mu al'umma mu zanto mu masu kwaikwayo ne, ba mu yadda mu a kwaikwaye mu ba, sai dai mu rika kwaikwaya. Kuma duk abin da zamu kwaikwaya din ba ma kwaikwayon abin da yake daidai. Yanzu idan ka ɗauki wani abu da ake yi yanzu, irin wani abin da suke ce mai wedding gown da mata suke sawa, yawanci ni dai a lokacin da muka taso mun san a coci ne in za a yi auren coci macen take sa wannan farin kayan na har ƙasa da wani abu ta tarke rufewa a kanta haka. To yanzu musulman mu duk suna sa irin waɗannan abubuwan. Me yasa su waɗanda ba musulmai ba su kwaikwaye ku ba wurin saka hijabi da wannan? Sai ku ne za ku kwaikwaye su. Mu kwaikwaya amma ba za mu bari a kwaikwaye mu ba. Shine matsalar mu. Kullum al'umma ce mu masu kwaikwaya, mu ba a kwaikwaye mu ba. To gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara dangane da irin wannan abubuwan da muke samu kanmu a ciki, musamman ma abubuwan da suka shafi mun fara ma barin addinin ba ma zancen al'adu ba, addini ma yanzu an fara ba shi baya. Da fata Allah subhanahu wataala ya taro irin wa'anda ke da wa'annan ɗabi'u su gane wannan abin da suke ba daidai bane, kuma Allah ya shirya da mu da su baki daya, kuma Allah ya sa kuma mu gane, kuma ya sa kuma abin da ake faɗa mana ya ba mu ikon yin aiki da su da su baki daya. Duk wani abin da zai zamanto zai sa mu faɗa cikin irin wannan abubuwa ko mu kusanci irin wannan abubuwan, Allah ya nisanta mu daga gare shi, kuma ya nisanta abun da gare mu. Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan bayanan da kuka yi. Allah dai ya ba da ladan haka. Sha nan za mu dakata tunda lokaci yayi, kuma lokacin shan ruwa yayi, sai zuwa shiri na gaba idan Allah ya da. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka,
a nan za mu dakata tun da lokacinmu ya yi halinsa, za mu dakata a nan mu je mu sha ruwa sai zuwa darasi na gaba ko mu ce zama na gaba da za mu kawo wasu bayanai da suka shafi wannan wata ko faɗakarwa da sauransu. A nan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.